ka bari mana ka ga yadda zan yi da su. Gaskiya suka taba ta ba. Shikenan je ka kawai, je ka. Wala ke ko ka haska ko wani. Allah wa kawo. Ka dubo? Dorin wannan sai dai kai Michael din. Ga fa daraktan mu, ga cameraman, ga dija, ga tuba ko munafiki da barawo. Ko ta jami garanti ne ai bai ga yaran kameraman na ina nan ba na tafi ya baba ga sunan kowa yawa ga babanmu me faru Cip. Me faru. To an gama da nan ko? to kuma haka iya Mene? so ake iya mene rai ni ne fa ni na cinye shi kuma na ƙara sace ta ko za ji wata ne kaga yar jaka ta fani da na zo da ok za ji wata ne ok wala aminu bari kaga utana kaga bana ganin fuskokin ku ne ina wuni bacci Allah bai ina wuni Allah gaba ta malam na ga ban ganin fuskokin Allah gaba ta malam sai zo ni man sai zo samu tambaya haba kace insana kawai ana kafara ga munan muna daukan onset din yan lido Ka san kowa ya kuɗa wuce ba. ga Michael la sa costume ba bane Michael garanti ga munan la illallah tuba ko munafiki da ƙwara ka sace ta kuma kana kusa da ita kai bari mana ya za a yi yaran darakta ba muna nan yara ne nan dora bandana a fuska Mustafa an sace ta kuma ga yaran Kama ka dana ga. yawan a'a Na gurin da ku. askani askani yara ma abokin ta shege barawon yara sai mai da wasu ɗin alludu yana nan yana jiran ku ga YouTube din nan mai suna ni ne ka gane ai Gane wannan kuma kamar wayata. Dawon ma hoto in nemo mashi